Kai kaga. Babu tantama kafirci, ai ta da batun shehu yan uwa kari ne, ashe ba za a yi shuka hankali sana a cusa ma.
Da kun ji zizar muryar Kaga ka bari ya wani ya sako mana. Ko an saba sai an daure mana. Dan dawa ma yawa kiri dan kai kafi ne da muka zo a cikin faira komai ta tara komai ya ce kowa yana cikin kai ya dauka
Tana sa wasu razana. Mun sallama rayuwar mu. Me hana motsi? Ba ta yi rayuwa, alkawarin zai shi yake kore rayuwa. Ya zo shi wakati. Ya ga wasu lokaci.
Kaga me yin nan, kaga me.
Tsayawa taka mai yaro ka isa. Kai mana maganin abin da ya dade mu. Mu muna ji, muna gani, muna kuma saurari. A ce ita baina ginin da ikon Allah ne, dabba ne. Kare ne, muna kuma saurare. A kira shi yanzu. Muna ji. Ko ka taka su. Soyayya ne. Wasu taimaki junansu. Su ma shaida ne. Muna gani muna kuma saurare.
Guri da wa za a yi tambaya sun tsaya. Fatiha, kai ga Fatiha. Ba tuntuni, Fatiha ko ba ku dai mini. Sabina tunuri ganin kina kan garashin nufi da gauci. Fatiha ce. Fatiha. To ga Fatiha. Alawi ya kudu ba abin kudu kin gagara. A gan jajale suke kyashe sai ya zama da kin gagara. Diye umul kai kin dawo. Fatiha, ai ga Fatiha. Da bariya ba ta da ma'ana. Sarin kanmu saboda buwaya ta yi da rabi da annabi. Fatiha, ga Fatiha. Na makare ruhi cikin wuta ta san annabi kai ka ta sata ashe kawai maka ne. Da wani cari da san ka cuta ta mai magani ai ganin gani da ka gan shi ka fahimta. Shi ne kamar jiya shi ne ya zo a gata mutum sanin annabi mun sakar ka fahimta. Shehu ya su fahimta bayanin sakar yi bisa ka gane shi ne ya zama abin fahimta. Sai wanda ya
saminta. Sana bisati, sai ce da juna da maza ke sanci, da ruwa da kisan shi ya sa wasu yanci. Dan uwa ga hutu ta zama ga gidar malakuta cikin malakuti, shehu kai ne na su samu malakuti, shehu kai ne dungun batu cikin jumlati, masu sanci na kai ka samu sanci, ta fi zangon suna ta fi muli suka izzatin layi da kai aka yi wa kowa masu harkoki ma da kai muke harakati sai da koma da kuma ne ka komuna kan kaddara ai ka fita ne cikin kudurati cewa halin kaunar da ya zama halati ga suluki ana kalori cikin suna wani Zakirai na zikiri da kai cikin zikirati ce cikin Lafiya dan a cikin ai mace zubi cikin sa majiya sun yawa ko da yaushe kana ƙara buya in ka zo dole kowa ya buya to ashe ma cikin shari ka ci gari mana mai bukatar ya gano sirikan badini ne ba wanda sai dole sai haƙuri shi ne madubi na yi ya bashi suna ne ba ya kai shi faɗa mai kauni ta rikice yawa ne ya abin ba ta yi